Malam Musa, ko ba kayan miyan zan baka bane? Naga ka zo kai jikin kai baka yi magana ba, kai baka ce komai ba. Malam Musa, ai kamata a ce kayan magana, me zan baka, me zan auna ma? Malam Musa, wani irin tunani ne wannan? Ni na ta aika bewa zan baka da yankuwar tushe. Matsala nake da ita. Matsala? To Allah kiyaye, wace irin matsala kuma? Yaron gidana ne. Na'am. Faruku. Dan Hauwa ba? Faruku. Dan Hauwa. Yau kwanan yi tara bayi da lafiya. Tara? Kuma a gida? To me kake bashi? A kai ma ka san me na tura man maganin duka an jika ma ararrabi da rawaya da kan duk an hada an bashi. Ararrabi da rawaya da kanwa wannan mafita ne? So ana samun sauki kuma? Da sauki dai. Me ke damunsa? Zazzabi ne a rana yayi amai sau tara. Duk shawarar da nake baka dai Malam Musa baka yarda da ita. Yaya za a yi har yanzu mutum yana karkarar nan a ce bai san muhimmancin asibiti ba? Yaro ya fara rashin lafiya, mace tana nakuda amma kawai sai dai ku jibge ta a gida. An wayar da kan, wannan zazzabin da yake ba zai rasa alaka da zazzabin cizon sauro ba. Ba kuma kanwa ba maganin sa za ta yi ba. Ai kai ka san hi cizon sauro ne ya kama hi saboda ka san gobe. Ba na san gobe ba. Kai ma kar ka zama tun Malam Ibrahim. An kawo muku gwaje-gwajen banza gwaje-gwajen gobe. Ni dai na san ba fahimtar kuɗi ba. Kar ka zama Malam Ibrahim. Haka muka yi da makoci na Malam Ibrahim. Don haka ina baka shawara don Allah don Annabi. Ka je an gwado ma gobe za ka mutu wallahi a wannan gwaje-gwajen. Ka gaggauta kai yaron nan asibiti, shawarar da zan bayar kenan. Domin a kula da shi. Amma wannan kanwa da wani abu da kake jika masa, kai da kanka ka san cewa ba sauki ake samu. To kwana tara fa. To yawwa shawarar da zan baka kenan. To me zan auna ma kuma yanzu? Malam Musa, me zan auna ma? Adam, hada mun kayan tafshe. To